Keke napep na kawo maka ka dinga ja saboda kai maka dogara da kanka. Wai tsawon wani lokaci zai dauka ka ringa mai basaja? A matsayin kai talaka ne. Ina mamakin yadda kake wasu abubuwa duk da na san cewa ba haka bane. Ahmad, muddin in baka an sake keken nan ba, wallahi sai dai mu rabu. A duk faɗin duniyar nan banda kama abba da umma, ta ukunsu kuma ummi ce. Allah ya amsa don darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina son ka Ahmad. Ina mutukar ƙaunar ka. Me yasa kai baka ganin haka? Amma yallaɓai, menene fa'idar haka kake ta azabtar da ni da irin waɗannan kalamai naka? Don Allah mu canza wani. Ai da wandin mai dole a rika bata mai rai. Kai, wani surutun da menene? Ya dai